Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A yanzu nan muka samu wani mummunan rahoto wanda rahoton yana da matukar amfani dukkanin wani dan fadin kasar Nijar da kuma kasar Najeriya ya kamata a ce ya tsaya ya saurare shi kuma ya kamata a ce ya isa da dukkanin wani makwabcinsa ko abokinsa ko dan uwansa wannan sako. A yanzu nan muka samu mummunan rahoto dangane da abubuwan da suke faruwa musamman ma da aka yi waiwaye akan takaddama da take gudana tsakanin Najeriya da kuma Nijar, kuma yadda aka kara waiwaye da takaddama da take gudana tsakanin Nijar da wasu kasashen ƙetare, wanda takaddama ya hada da wasu kasashe inda ya kai ga cewa har zuwa kasar Tanzania, kasar America, kasar Kamaru, kasar Ghana, kasar Kenya, kasar Canada, har zuwa kasar Ghana, har zuwa kasar Nijar, inda ya waiwaya har zuwa kasar Libya, Sudan, har ma zuwa Japan. Wannan rigima ta hada da kasashe daban-daban, inda kasashen da yawa sun yi cawa akan kasar Nijar, inda kuma kasar Nijar tana cikin wani hali, tana cikin wani yanayi wanda yanayin idan har ba magance matsala akai ba tabbas abin zai iya shafar kasashe daban-daban. Shugaban kasar Kenya ya bada gagarumar shawara dangane da yanda za a kwato mulkin kasar Nijar, inda ya ce shi wannan bai daga wani abu ba kuma bai dauki wannan abin da wani muhimmanci ba, inda ya kara da cewa wannan abu ne wanda ya kamata a ce an magance matsala a cikin wasu 'yan awanni ba ma sai an tsaya an dauki wani lokaci ba. Inda ya ce kasar Nijar bai dauke ta a bakin komai ba, kuma kasar Nijar ya dauke ta ne kamar yara a bakin wasa suna wasa, inda ya ce idan aka bashi dama a cikin wasu 'yan awanni zai magance wannan matsala, kuma idan ya kata zai iya flat da kasar Nijar baki daya ba tare da bata lokaci ba. Shugaban kasar Kenya ya kara da cewa wasu al'amuran da yawa ana bari ne wasu suna raina wasu, amma an ba haka ba me aka yi Muhammad Abdulrashid da har zai samu damar da zai yi wa shugabansa juyin mulki, inda ya kara da cewa wannan fa abin kunya ne kuma abin takaici ne. Dai zababben shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da shi ba don komai ba sai don magance wasu matsaloli, inda ya je yana nema ya yi baranzance akan lamuran da yake cewa zai iya flat da kasar Nijar baki daya, wanda shi kansa shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya fahimci cewa idan aka yi flat da kasar Nijar abin zai iya shafar kamar kasashensa ko mu ce kamar jihohinsa, inda abin yana da tabbacin cewa idan aka yi zai iya shafar kamar jihar Sokoto, zai iya shafar jihar Katsina, kuma zai iya shafar jihar Nijar au jihar Jigawa State. Wayannan kasashe ko mu ce wayannan jihohi sun suna da alaka da wannan kasa ne, inda suke da boda da kowace fuska, da dai jihohin suna da bambanci kuma suna da nisa, amma kuma kasar Nijar tana da fadin kasa ne ba wai fadin girman gari ba. Shugaban kasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce ya kara da cewa yana buƙatar wani dogon lissafi, kuma yana buƙatar wani dogon yanayi ba don komai ba sai don magance wannan matsala da yake gudana, inda ya kara da cewa idan yaƙi ne ai da tuni an riga an wuce lokacin, ba ma sai an dauki awanni ba, a cikin mintuna ya isa a magance wannan matsala da take gudana. Sai dai shugaban kasar Kamaru, inda ya ce duk da dai kasarsa ba wata babbar kasa bace, amma dai magance wannan matsalar ba wata matsala bace, kuma matsala ce wacce za a iya magance ta a cikin kankanin lokaci. Dai shugaban kasar Amerika ya kara da jan kunnen shugaban kasar Faransa, inda ya ce tabbas ya shiga hankalinsa kuma ya kiyaye kuma ya san me yake, domin idan ya kuskura ya ce zai shiga wannan rigima to tabbas kansa za a iya hadawa da shi kuma za ta iya kifewa da shi. Inda shugaban kasar na Amerika ya kara da cewa tabbas ko an so ko an ki Nijar za ta fuskanci kalubale ba karami ba, inda ya kara da cewa tabbas Muhammadu Bazoum zai koma kan kujerar mulkinsa nan kusa ba tare da bata lokaci ba, inda ya ce ana shirye-shirye ne ba don komai ba sai don magance wasu matsaloli da suke gudana, inda ya kara da cewa tabbas kuma ana magance wannan matsala za a buɗe manya-manyan kamfanuwa a ƙasar Nijar, kuma da ya kara da cewa za a kara buɗe wasu manya-manyan bankuna a ƙasar Nijar, inda ya ce kuma za a ɗauki nauyinta ta ɓangaren yunwar da suke fama da ita, da kuma ƙihirwa da suke fama da ita, da kuma rashin ayyuka da matasansu da kuma tsofaffinsu har ma yaransu suke fama da shi, inda ya kara da cewa za a kara magance matsalar da take gudana tsakanin ɓangaren ilimi da ake zargin ƙasar Nijar tana baya da kowace ƙasa. Wayannan gabatuttuka sun ko mu ce wannan zantuttuka sun gabata ne ba don komai ba sai don wasu magance ko mu ce don wasu zantuka da ake so a magance wannan gagarumin matsala da take gudana tsakanin kasar Nijar da kuma kasashen ƙetare, inda wannan matsala tana gudana ne ba don komai ba sai don yanayin da aka shigo da shi ya saba ka'ida, inda kuma aka ga cewa tabban Malam Abdulrahman ko mu ce Muhammad Abdulrashid yayi abubuwan da bai dace ba. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin magance dukkanin wasu matsaloli kuma domin jin dukkanin abubuwan da suke gudana a faɗin duniya baki ɗaya.